alaika madubin duba duba wani ka ba zai kama da kai ba bai kushe shehu na kai ba kai zuwa ga kai ba bai kushe da masu hankali kai ya yi Ibrahim ba kaudai ba masu kuma hali labbai kushe wannan da ya fi annabi ba wa hali da rauni labbai kushe kai da shehu alhaji in ya sai na malam tijani kuma tijani labbai kushe wannan da ke fadin inda ni ma masara ne yo malam tijani labbai kushe malam tijani labbai kushe kai da shehu wanda mutum yawa bai kara da kai ba gaban ka ba shugabana labbai kushe rana bai ta nuna isar ta ga lokaci ba labbai kushe idaniyar ajiku na san ka ba sai iya ganin abin da ya bar gausi da dai ba labbai kushe su ba su bari aka yi wasa lamarin da su ba labbai kushe alan sauye ba sauke mai hula bai zama daban a gaban gausi da dai ba labbai kushe shau mutum yawa ma bai ki zuwa ga kai ba labbai kushe abin da kibiri mai riska yayi fana'i ba zai zama lissafi kaɗan ba labbai kushe saboda ba a jin alama a jiki ba labbai kushe dubu saman ɗari an tara rijalan da mai yabo bai san adadin su ma ba labbai kushe jikar sun kace wannan bai ɗauka ma ba labbai kushe na ta ƙara shaidawa jama'a wanka lamari ba mu muka kaddara ba labbai kushe ba wani da ba zai iya kunshi a lokaci ba labbai kushe ba su ce da ni waye gausi na rike abin da ya zo daga zuciyata labbai kushe an bani ci da dai amsar ta ba kurata labbai kushe in kuna da dattijan kirki a gidan ku sai dai marwaye yasi labbai kushe zakari sai tarihi shehun hadisi labbai kushe kun fa kawai masoya ne in har shehu ya saya to ta baka dan kuma labbai kushe da ni da dan uwa na sirrin shehu kuma labbai kushe ina ke zuwa a ji daɗi in ba wajen da shehu ya ce mana tutujewa labbai kushe wata da rabu bai raba kansa da shi daban ba labbai kushe ya ce idan muka sallar asuba kar mu tashi mu zikiri rana ta bullo labbai kushe aka da yammaci bayan la'asar mu kullo labbai kushe aka yace mu kai da ma'aikin Allah cikin dare da yinin kowace rana labbai kushe mai da shi farin layin gari za mu kwana labbai kushe kada mu zagi kowa kan lamarin sa mu tafi da komai na mu daina duba labbai kushe wanda bai tawo ba zai zama kafiri ba labbai kushe burin saduwar mu da Allah lafiya shi ne aikin da yake gabana labbai kushe in ji shehu wanda nake yi wa yabona labbai kushe wasu kace mun bauta ma shehu sai ya ce bauta ba ku da daidai ba labbai kushe Allah da azumi zakka ba ku fayyace ba labbai kushe wato aikin hajji wanda ake yi a Makka ban gane maganar kuɗi ba labbai kushe wanda bai wa Allah bai zama mu'mini ba labbai kushe ni dai na san Allah muka bauta ba wani sa da imani da shi ba labbai kushe mai fadin hakan bai wuce munafiki ba labbai kushe muna san shehu da san saka annabi dan da mai magana kullum mu daidai labbai kushe a dinga bai jiyo min sama da tuni dai labbai kushe dan ita ce ragarar Allah ce ka bai zama waki ga munafiki ba labbai kushe wanda bai jiyo ba zai ta abin da mun ba labbai kushe hadari ga basta masu gari karka daura boyin bai zama da kare ba labbai kushe ni ba zan biye sautin haushin kare ba labbai kushe kuma karanta tarihin makiya shehu babu wanda ruwa bai tai da shi ba labbai kushe a to ruwan da ba na sababu da rijiya ba labbai kushe ina diyan kudin madadin hanya da ba ta kama kanta bare ƴaƴan su ba labbai kushe Allah ya tina bai mana sharri ba sai rabo ba labbai kushe innani mama tarani innani mama tarani labbai kushe shubulati